ba magana kake mu akan Harira ba, ka kwantar da hankalinka. Harira kake mu magana akan saurayin ta Shaibu wanda yake zuwa gunta da baban Talado. An riga da an gaya mun komai. Duniya mutane sun lalace tsakani da Allah, mutumin kirki irin wannan kama shi a jijjinde shi. Sun masa dan banzan duka. Ba boyewa aka da kane wani yaro ne. Aikin banza aikin wofi, duk wani kulle da ake a garin nan mu mun sani. Akwai labarin da nke so in baka da dumudumin sa. Ai ka ce ba kamun labari mai daɗi irin wannan. Kai mutane akwai zalunci. To shikenan, nagode, Allah ya saka da kai. to shikenan. Sai an jima. Na ce abba shikenan dai kawai. Ka faɗa mana. A kawai sai dai wata ran kawai. Faɗi mana. To amma kai baka gane su waye suka maka wani aikin ba? Allah kaɗu. Ban gida babban gida. Kuma wai kanin da gari ko? Al'amarin garin namu kan ai tatsuniyar giza ba ta wuce koki. Gaskiya ban ji daɗin wani abu da aka ce ya faru a wannan masarauta ba, kamar yadda dukkan wani abu da nake iya aiwatarwa na shari'o'i a wannan gari a kuma wannan masarauta mukan bari a hannun waziri ko da ba mana. Da haka roƙon da nake yi shine lalle a ɗauki mataki a kansa don ya zama darasi na baya, kada irin wani ya faru don kar a rena. Yanzu na ji daɗin wannan magana ta, zan ɗau mataki a matsayina na ɗan uwansa kuma. Ai yanzu Harira ta kammala duk wani cika-cikan kyau da kamala na wata ƴa mace. Nan da mai toshashiyar kwakwalwa marar godiyar Allah. Ai ko ba su dawo daga birni ba ko aiki suke mun ba su. Kai ƴan ƙananan mutane, ko ki bari mu mallake ki cikin ruwan sanyi, ko ki bari ko kuma mu miki ta dole sai kin so shi. Ta sun shiga gidan Malam Lado da wata santaleliyar yarinya kyakkyawa. Ba na tunanin Shaibu zai tashi sai dai ikon Allah. Wani kika da wani soka da kwana. Na san idan ka zo da labari ba ka zuwa da labarin banza. Lado, na ji daɗin ɗaukan wannan mataki da ka yi, da ka biya masa kunyi ba ka biya masa kunyi hatsaniya ba. Ban da kai Harira yarinya ko caka kazama wanda ko kwalliya bata iya ba, amma wani zuzuta ta kake ta yi. Ina ai abu ma ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma ga shawara kyauta. Tun kafin da zai muka ce. Yau ku zaɓi. Ɗan mata da yawa a cikin gari. Ai na fi so a karɓe ta gaba ɗaya a ce an mallaka maka ita. Alhamdulillah, kai mulki mai sa karkata rijiya a sha ruwan cikinta, kai wannan abu ya mun daɗi.